mana da shi kuma sun kashe shi. Sun hana dajin an ce ga gawa shi ana gani gawa ba za ta ɗauku ba. Allah kai mana sa kai ya wannan abu Allah ya kawo mana iyakan wannan abu Allah ka taimake mu Allah. Tsoron wannan rana da zan tsaya gaban Allah me zan iya cewa mun saboda haka dole mu roƙi gafarar da abubuwan domin mu a gwamnatance mun fi kasa kuna da laifi kuma zan zo kan wannan amma kowane laifi ne ya kamata gwamnati ta tashi tsaye da kare rayuka da dukiya da jikin ɗan adam da ke ƙarƙashinta a wannan an samu matsaloli da yawa Allah ya ba ku haƙuri Allah ya ji kan waɗanda aka kashe waɗanda kuma suka yi asara Allah ya bayar musu ninki da ninki ya marayu gasu nan tunan abin da zamu ba marayu ba su ci ba shi sun kwashe yara duk gasu na marayu yanzu wannan ma na yaya na ne su biyu ne tagwaye ne ba uban an kashe yaya gasu na a gidan nan ba kowa mutum ɗaya aka bar mana shi ma dan yana nan cikin giwa suka bar mana